به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد فأهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا طبتم وطاب سعيكم ومنشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا الله نسأل أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما إنه ولي ذلك والقادر عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته cikin zuciya mai cike da farin ciki da annashuwa wanda ba za ta iya misalta farin cikin da nake da shi kwarai da gaske ba kasantuwa ta a wannan babban santar babban masallaci wanda na dade ina marari da kauna da fata na zo Allah maɗaukakin sarki bai hukunta cewa zan zo lokacin da Sheikhun Al-Walid yake a raye ba. Allah shi ne shaida ga ɗan uwana nan amini, Malam Mujahid kamar yadda ya gabatar, amini ne na kusa ƙwarai da gaske. Mun kasance tare da shi a Jami'atul Azhar ba magana ce ta ɗalibta ko kuma abokantaka ba, mukan yi magana har abin da ya shafi shawarwari wanda za su ciyar da mu gaba kwarai da gaske mukan shawarci juna mukan wa juna nasiha kuma wannan abu ya ba mu dama kwarai da gaske wajen ci gaba a cikin rayuwarmu da muka gani lokacin da malam ya zo misra muka yi tattaki muka je muka duba shi ya ba mu shawarwari da yadda ya kamata a ce matasa sun shigo cikin wannan tafiya ta iyaye da kakanni wanda kaki ko kaso dole a ce maka ɗan izala kuma wallahi ka karɓa. Malam ya ba mu shawarwari na iyaye da tattako muka karɓa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske kabarinsa. Shakka babu tun a wancan lokacin nake ta kwaɗayin zuwa garin Jos amma Allah bai hukunta ba. Ban taɓa kamo hanya ta Kanas ta Kano ta Jos domin na zo Jos ba. Iyakaci na wani shinge ne yake min shinge to amma yau sai Allah maɗaukakin sarki ya karya wannan shingen Allah ya jawo ta ƙarfi yau ga mu a wannan babban masallaci mai tarin albarka mai tarin alheri to Allah maɗaukakin sarki ya kai haske kabarinsa ya sa mu wanye lafiya ya sa muna daga cikin waɗanda suke jin daidai su aiki da daidai ya kuskurantar da harshen mu cikin faɗin kuskure innahu waliyu dhalika wal qadiru alai dan uwa Malam Mujahid ya gabatar a cewa wannan kusan ta zo ne mufaja'atan ma'ana ba da shiri ba da tsammani ba haka Allah ya hukunta mun yi kusan daura ta kwanaki 4 a ainihin wato garin Bauchi kamar yadda ƴan uwa suka bibiye mu a media sannan mun gabatar da leccoci a tsarin yadda muka tsara zamu koma gida ne a safiyar yau to kawai sai Allah ya hukunta al'amarin muke waya da ɗan uwa cewa ya kamata a ce a leƙo ko ba komai a ce an gaisa da ‘yan uwa kuma an gama sallaci kuma ko ba komai dai ba Kano ya yanke wannan tarihin cewa ya taɓa zuwa birnin Jos. Mu Kanawa mun sallama, to Allah ya yi albarka. Sannan abu na biyu, kamar yadda na faɗi cewa, ko da daga ina nake, matuƙar na samu gayyata yana da alaƙa da wannan masallacin, to lalle zan duba girman shi mahaifin namu na katsa komai na zo domin na gabatar da abin da aka gayyace ni ballantana ga baki ga hanci wannan nace ai wannan sam'an wa ta'a an yi an gama kawai da izinin Allah sannan abu na biyu nace to ai garin Jos zan tafi masallacin da zan je masallaci ne mai girman daraja masallaci ne wanda ya haifar da alkhairai da tarin yawa ni idan aka ce Jos ina hango waɗansu ‘yan cikin Jos da na sani, duk wanda na sani ‘yan Jos maza ne ko mata, ba wanda na san shi face sila ta alheri da alƙur'ani mai girma. In dai ƙur'ani ne,
gaskiya kwarai da gaske ina da abokai, ina da waɗanda na sani mahaddata alƙur'ani, makaranta ƙur'ani, ma'abota alƙur'ani. Wannan na ce, ko darajar alƙur'ani dole mu zo garin Jos. Sannan abu na biyu, masallacin shi kansa, la masjidun ussisa ala taqwa khairun, shi yafi alheri akan wanda ba shi ba. Wannan tasa na ga ya dace ɗin da dole ɗin na zo ta ƙarfi. Sannan kasantuwar shi mu'assis na masallacin, alaƙarsa da ƙur'ani ɗin. Sannan shi wanda ya gayyato ni ɗan uwana abokina Malam Mujahid, abin da ya haɗa mu karatu ne da kuma alƙur'ani. Malam Mujahid sai da ya karɓi ijaza ta ƙira'at sannan na karɓa. Mujahid aboki ne na ƙwarai, abokina ne wanda yana gaba da ni a jami'a. Shi ya fara shiga aji sannan na shiga. A masters shi ya fara zuwa Sudan sannan na ainihin wato na je gare shi. Wataƙila kawai shi matsoraci ne, na riga shi yin aure na biyu amma shi yanzu yana nan. To Allah ya albarka, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ita kuma uwar gida ba ziga nake yi ba, ni dai na faɗa abin da yake a raina ne. ‘Yan uwa, yadda ne wannan muƙaddima ɗin a matsayin cewa, in kun lura da kyau, kusan abin da ya taso da ni da ƙarfi shine Alƙur'ani mai girma, kuma zan haɗu da ma'abuta Alƙur'ani a masallacin Ƙur'ani, a gari na Alƙur'ani. Me zai sa ba za mu tattauna akan Alƙur'ani ba? Don haka na ga ya dace mu ce wa wannan zama mai masa take akan hadha qur'anuna fa'aruni qur'anakum. Wannan shine qur'aninmu. To ku nuna min ina qur'anin naku. Duka ba kama suna, zagi ne a kasuwa, in ka tsargu da kai nake. Idan na ce hadha qur'anuna, wannan shine qur'aninmu, mu ina nufin musulmi, mu ina nufin ahlus sunna, mu ina nufin mabiya alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To matso kusa, wannan shine ƙur'aninmu da yadda yake a ma'anarsa, da yadda yake zo gare mu. Idan mun gama, to mun miƙo muku ƙalubale, ku nuna mana ku ina ƙur'anin naku. Wallahi al'azim, dukkanin wanda bai sami irin ƙur'ani irin wannan ba, to lalle zai je can ya nemo irin ƙur'ani nasa na daban ne. Ƙur'aninmu da muke magana a kai, ƙur'ani ne wanda yake zance na Allah maɗaukakin sarki, kalamullahi ta'ala al-mu'jiz, zance ne na Allah maɗaukakin sarki gagarabadau, wanda Allah ya ƙalubalanci larabawa, ya ƙalubalanci ainihin wato duniya da ta zo da irin wannan alƙur'ani, amma ba su iya zuwa da shi ba. Alƙur'ani mai girma Allah ya yi tahaddi da shi, shi ne bayan kalamullahi ta'ala al-mu'jiz al-mutahadda bihi, wanda aka yi challenging da shi, wanda aka ce a kawo kwatankwacin irinsa idan za a iya, amma ba a ce irinsa kaɗai an kulle ƙofa ba, sai da aka fara cewa a kawo irinsa ɗin idan kuna tunanin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ƙirƙiri alƙur'ani a karan kansa. Allah ya ce, falyatu bi hadithin mitlihi in kanu sadiqin, amma ba su iya ba. Aka ce su kawo 10 suwarin mitlihi muftarayat, am yaquluna iftara, qul fa'tu bi 10 suwarin mitlihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Amma ba su iya kawo surori 10 ba. Aka koma sura 1. Allah madaukakin sarki yace wa in kuntum fi rabbin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura koda wacce take ƙasa da abin da ya kai suratul kautsari, ku zo da irinta. An samu muhawalat ma'ana yunkurin su zo da ire-iren waɗannan, amma wallahi fa'ajazu, suka kasa. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, in kun kasa a baya har abada babu wanda zai iya kawo kwatankwacin daidai da aya ta alkur'ani mai girma. Ko da za a nemi taimakon mutanen duniya da aljanun duniya, qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. To wannan shine qur'anin da Allah yayi tahaddi da shi, a zo da irinsa amma ba iya zuwa da shi ba. Ma'ana almutahadda bihi, almuta'abbadu bi tilawatihi. Mu qur'anin mu da kuke gani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana, wal hasanatu bi 10 amsalha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf
wannan duk sanannen al'amari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai yana nufin cewa alifun harafi bane, lamun harafi bane, ba wai yana nufin alif lam mim a matsayin harafi ɗaya. Alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne, kowanne a karan kansa yake cin gashin kansa. Duk duniya babu wani littafi da aka yi masa wannan gata irin ƙur'aninmu na musulmi na ahlus sunna. Babu wani littafi da aka yi masa gatan da zaka samu irin wannan kamar alƙur'ani mai girma, almuta'abbadu bi tilawatihi, wanda aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon suratu fatihatul kitab zuwa ƙarshen minal jinnati wan nasi, da sauran definitions, ma'anoni da aka bawa alƙur'ani mai girma. Babu lokaci za mu taƙaita ne domin mu sanar da saƙon menene alƙur'aninmu ga wanda yake neman sani. To a dunkule wannan shi ne alƙur'aninmu na musulmi, kalamullah laisa makhluqan, zance ne na Allah ba halitta na Allah maɗaukakin sarki ba. Abu na biyu, idan mun ji cewa wannan shi ne zance ko kuma shi ne alƙur'ani mai girma, to shikenan tambaya ta biyu, yaya akai muka samu wannan alƙur'ani ya zo mana a yau hijira annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1447 daga birnin Makka zuwa Madina. Yaya wannan alƙur'ani ya zo gare mu tun gabanin ai hijira? Yau ga munan muna da mahaddata barkatai, muna da mahaddata ƙira'o'i da ruwayoyi, sai dai mu gode ma Allah maɗaukakin sarki. To idan baka san kai yadda ƙur'anin ka ya zo gare ka ba, zo ka ji mu yadda ƙur'aninmu ya zo gare mu, domin duk mai neman gaskiya to zai samu shirya da izinin Allah. ‘Yan uwa, dole ne ka ba da amsa idan aka tambaye ka a ina ka samu alƙur'aninka. Wannan ƙalubale ne da mun jefa musu tuntuni, amma wallahi ƙalubale ne da ba shi da amsa. To tun da ba shi da amsa, mu bari mu ba da amsa irin ƙur'aninmu yadda ya zo gare mu, so kuma sa san yadda nasu ƙur'anin suka same shi. Wataƙila wani shaidani ne ya je musu waswasi, suke yaƙar mutane, suke karkashe mutane. Alƙur'anin musulmai ‘yan uwa, alƙur'ani ne wanda muka ce zancen Allah muka ba shi ma'ana. Sannan gabanin ya zo gare ka a yau, zan dunkule mana hanyoyin da ya bi cikin marahil da ba za su wuce guda 6 zuwa 7 ba. Duk in ka je ka tattaro abinda malaman ulumul Qur'an suke tattaunawa da yadda Qur'ani ya zo gare mu, ba zai fita daga cikin waɗannan gida guda 6 zuwa 7 ba. Marhala ta farko ta yadda aka fara samun wannan alƙur'ani. Kun ga wannan alƙur'ani zance ne na Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya yi umarni da wannan alƙur'anin a rubuce shi a lauhul mahfuz. Ina fatan fahimta. Marhala ta farko kenan. Ƙur'ani yana nan a lauhul mahfuz. Ma'ana dama komai yana nan a lauhul mahfuz, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da alƙalami ya yi rubutu. Cikin abin da ya rubuta, hadda wannan ƙur'anin namu da ruwayoyi da muke karantawa a yau. Ina fatan fahimta. To yana nan Allah ya yi umarni da a rubuta. Dama shi kuma innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun ce ta yi aiki. Ƙur'ani yana nan a lauhul mahfuz. Matakinsa na farko kenan. Matakinsa na biyu, daga lauhul mahfuz sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam akan a ciro shi daga lauhul mahfuz a kawo shi saman duniya, sama'ud duniya, baitul izza kenan. Gabaki ɗayansa 60 ɗinsa da ruwayoyi guda 20 ɗinsa yadda Allah ya so a karanta domin sauƙaƙawa. Ma'a safaratul kiramil barara, aka ɗauko shi tare da rakiyar waɗannan gaggagaggan mala'iku, suka ɗauko shi su kutum da guda daga lauhul mahfuz suka ajiye shi a saman duniya. Babu wani wanda ya isa ya kawo masa suka ko kuma kyara ko canji ko makamancin haka. Wannan saukar hakan ta faru ne a cikin daren Lailatul Qadr cikin watan Ramadan. Shine ma'anar inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ina fata mun fahimta. Duk abin da muka gaya maka muna da dalili ko Qur'ani ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ma'ana wannan sauka din an saukar da shi ne a daren Lailatul Qadr. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. To kaga kenan wannan marhala ta biyu, matakin sa na biyu, bayan mataki na farko yana nan a lauhul mahfuz,
aka ciro shi aka kawo shi Baitul Izza aka ajiye shi gabaki ɗayansa yake a nan. To daga nan sai me ya faru? Na'am, sai Allah maɗaukakin sarki ya so ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin rahama ne ga al'umma gabaki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai ka face sai dan ka zamo rahama ne ga ainihin wato halittu gabaki ɗaya. Rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin a aiko shi, dama Allah ya so masa ya dinga zuwa wannan garu Hira ya ta'abbad, ma'ana ya tahannath fihi, yana yin bauta, yana yin ibada. To a cikin wannan wata rana sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo a siffarsa ta mala'ika a yadda Allah maɗaukakin sarki ya so a ganshi. Haka ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa iqra, ma'ana bayan ya matse shi ya ce masa yi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana biqari, ni ba mai karatu bane. Haka suka yi hassu uku, daga ƙarshe aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda 5 ɗin farko kenan, waɗannan su ne farkon abin da ya fara sauka cikin alƙur'ani mai girma. Ma'ana daga wannan lauhul mahfuz, daga wannan sama'ud duniya, mala'ika Jibrilu ake masa wahayin ya ɗauko alƙur'ani ya dinga kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon bukatu, gwargwadon tambaya da aka yi, domin akwai irinsu yas'aluka sai a ce ƙulgaya musu. To duk wata tambaya da aka yi, amsar tana nan a cikin alƙur'ani a lauhul mahfuz. Allah maɗaukakin sarki zai umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko wannan wahayin ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. To tsakanin wannan sama'ud duniya zuwa lauhul mahfuz sai da aka ɗauki tsawon shekaru 23 ana saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na alƙur'ani mai girma. Tsakanin al'ahadul maki da kuma al'ahadul madani, ma'ana aka ɗauki tsawon shekara 13 a garin Makka ana saukar masa da alƙur'ani, sannan aka ɗauki tsawon shekara 10 ana saukar masa da al'ahadul madani bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina. Idan kuna tare da ni, matakinsa na nawa muke a yanzu kenan? Na uku ko? Na farko, kun san shi maimaici yana maganin daƙiƙin ɗalibi. To muna maimaitawa ne don su fahimci yadda ƙur'anin ya zo gare mu. Na farko daga Allah zuwa lauhul mahfuz. Na biyu daga lauhul mahfuz zuwa sama'ud duniya. Na uku daga sama'ud duniya zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ana sauko masa da wannan alƙur'ani tsawon shekara ainihin wato 23 kamar yadda muka faɗa. To annabi sallallahu alaihi wasallam kun san shi ummiyun ne, la yaktub wala yaqra, baya rubutu baya karatu, kuma yafi mai karatu da rubutu iyawa din. Wannan mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka saukar masa wata aya sallallahu alaihi wasallam, to yana da wasu waɗanda ake kiransu katabatul wahyi, waɗanda suke rubuta masa wahayi. Wannan shine mataki na 4 na alqur'ani, ma'ana marhala ta abin da ya shafi at-tabligh wal hifz, ma'ana a isar da wannan ainihin wato alqur'ani a kuma ainihin wato kiyaye shi. Lokacin da ake saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyarwa wasu za su haddace shi, wasu kuma za su rubuce shi. Ina fatan fahimta. Wasu yayin da suka zo wajen haddacewa za su haddace shi yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Ina fatan fahimta. To shi wajen at-tabligh wal hifz din nan kala biyu ne. Ba za ka iya tabligin abu ka isar da shi ba sai ka kiyaye abun. To wajen kiyayewar da abu biyu suke yin sa, ko dai su kiyaye da kirazansu ko kuma su kiyaye da rubutu. An gane da kyau? Duk muna mataki na 4 ne. Daga cikin waɗanda suke kiyayewa ta ɓangaren abin da ya shafi rubutu, ka ce akwai wannan halifofi shiryayyu masu shiryarwa guda 4. Akwai waɗanda an san su sun shahara wajen rubuta wahayi tun gabanin a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Tsawon shekara 23 da ake saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi suna rubuce masa. Akwai Abubakar As-Siddiq, akwai Umar ibn al-Khattab, akwai Uthman ibn Affan,
akwai Ali ibn Abi Talib, mu bar su haka akwai wasu ma. To a cikin al'ahadul makki waɗannan su ne gabadan wajen rubuta wahayi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, su ɗin suna ciki sai aka samu ƙari. Ƙarin da aka samu akwai irinsu Zaidu ɗan Thabit, akwai irinsu ainihin wato Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai irinsu ainihin wato Ubay ibn Ka'ab, akwai irinsu. Waɗannan su ake kira da katabatul wahayi, ma'ana masu rubuta wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, musamman ma Zaidu ɗan Thabit. Saboda shi Zaidu in ɗan faɗi wani abu a kansa, akwai wani lokacin da za a fita yaƙi, to bai samu damar fita ba. Sai mahaifiyarsa sai ya zo yana ta kuka, sai mahaifiyarsa ta ce kada kai kuka, Allah ya maka wata baiwa na lura da ita, ka iya zane, to zan kai ka gurin annabi ya baka aikin da ya dace da kai. Lokacin da aka kawo shi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ko ya dora shi a position din da ya dace, sai ya ce zo kasance cikin masu rubuta mini wahayi radiyallahu ta'ala an. Shi yasa Zaidu ya zamo gwani na gwanaye, mai kiyayewa kwarai wajen abin da ya shafi rubuta wahayi, kasantuwarsa yana da ilimi na harsuna mabambanta, hadda Siryaniya, hadda Yahudanci, duk Zaidu yana da wannan ilimi din. Ina fata mun fahimta. To ƴan uwa, wannan shine mataki na ainihin wato hudu da Alƙur'ani ya ainihin wato tsinci kansa. Mataki na hudun shine matakin a haddace shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wasu suna rubutawa. Rubutun kasan aya aka rubuta, wasu in aka saukar da wahayin suna samun al'usf ne, jam'u asib, ma'ana irin jaridatul nakhl, ganyen dabino, ganyen menene dabino, a nan ake samu a wannan fale-falen a yi rubutu. Wasu kuma su samu irin likafa ta sirdin abin nan alba'ir, ma'ana raƙumi, wannan katakon da ake sirdi a nan suke rubutawa. Wasu kuma sukan yi ne hatta a malmala ko marmara, ban san me kuke kiransu a nan Jos ba, yawa marmara dutse mai faɗi su rubuta. Wasu kuma a guntattaki na fatu haka suke rubutawa. Kai kana nan ka baza babbar riga, sai ka gaya mana kai a ina suka rubuta naka. Haka suka rubuta suka kiyaye shi, wasu kuma yana nan a kwakwalwarsu. Akwai mahaddata, akwai kuma waɗanda suka rubuta. Ina fata mun fahimta. To haka kowa ya rurrubuta gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore masa. Mun ji mataki na nawa? Mataki na hudu ko? To sai mataki na biyar da Alƙur'ani ya tsinci kansa ta yadda aka killace mana shi har ya zo gare mu bayan wafatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san gabanin ya rasu, daman an sauko masa da wahayi, sai ya kira ɗaya daga cikin katabatul wahayi, sai ya ce ku rubuta wannan ayar a cikin sura da ake kiranta kaza da kaza, ku sanya ta a can, ku sanya ta a can. Ina fata mun fahimta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su wannan umarni. Kenan dan Allah bar na tambaye ku, da umarnin wa aka rubuta Alƙur'ani, aka haddace Alƙur'ani a lokacin Annabi Muhammad? Da umarnin wa? Da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai shi kansa annabin ma fa ya so, har yanzu ina dan dauraya a mataki na hudun ne kafin na je na biyar. Annabin sallallahu alaihi wasallam ya so a ce shi ma in ana masa wahayi ya gaggawar haddar Alƙur'ani dan kada wani baki ko harafi ya subuce masa. Allah ya ce, haba ya kai annabin Allah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana ay fattabi' qira'atahu thumma inna alaina bayanahu. Kai na daban ne, ai kai din dan kwalisa ne, kai ne shugaban masu capacity mahaddata Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah ne. Ka san wani gardi da ya ji wahala, ya ce wai ku annabi ya haddace Qur'ani? Ya ji wahala, ya sha abin nan, ya ce wai annabi ya haddace Qur'ani? Sallallahu alaihi wasallam. Yau da bai haddace ba ka samu Alƙur'anin? Annabi shine farkon mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Annabi shine farkon mai sautin masu sautin Alƙur'ani. Idan tangimi kake ji ga kakanka, idan a karya murya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba yake da kai. Idan ai maka qira'o'i, yau ina ka san qira'ar in ba daga shi ba sallallahu alaihi wasallam. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddace kuma ya haddatar, kuma an rubuta da umarninsa da saninsa. Haka kowa ya kikkillace shi a gefe, a faffantsama a gefe guda.
haka annabi ya bar duniya. Ina fata mun fahimta. Madalla. To mu tsallaka mataki na 4 yadda Qur'ani ya tsinci kansa. In ka so ka ce tarihin Qur'ani, in ka so ka ce wannan shine Qur'aninmu, in ka so ka ce yaya Qur'ani ya zo gare mu, duka dai baya canza masa suna. Ina fata mun fahimta. Mataki na 5 shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Bari na tambaye ku, wane ne halifan Annabi na farko? Shine Sayyidi Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala an. To kun san Abubakar As-Siddiq ya fuskanci wani kalubale a farkon khilafarsa. Wani kalubale ne ya fuskanta? Shine sai aka samu wasu suka ce su ba za su dinga bada zakka ba, wai kuma suna amsa sunan musulmi. Suka ce ba za su bada zakka ba, sun yi inkarinta. Abubakar ya ce wallahi sai ya yaƙi dukkanin wanda ya raba sallah da zakka, sai ya yaƙe su, saboda duk inda zaka ji a Qur'anin ana hada sallah da zakka ne. Ba ka da dalilin da zaka ce ka yarda da wannan baka yarda da wannan ba. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ai ba zai yi ba. Dan haka yace sai ya yaƙe su saboda sun yi ridda. Da Umar yana ganin ya zai yaƙe su, amma daga baya Allah ya bude kirjinsa ya ganar da shi daidai. To bayan an je wannan yaƙin an samu shahada kwarai ta mahaddata alqur'ani. Tunda mun ce a lokacin Annabi a marhala ta 4 ba akwai mahaddata Qur'anin ba, to yanzu sai aka samu an kashe wasu sun yi shahada. To sai sahabbai suka yi tsinkaye, idan fa aka tafi a haka ya za mu gadar da wannan alƙur'anin? Ga mahaddatan suna tafiya, sannan waɗanda suka rubuta alƙur'anin a lokacin Annabi akwai waɗanda suka rubuta shawad. Me shawad? Wanda ba ƙur'ani bane, tafsiri ne. Misali, a cikin sahabbai akwai wanda Annabi zai faɗi ƙur'ani, shi kuma dan ya fahimci me yake nufi da ma'anar sai ya rubuta sharhi kamar hashiya a gefe. To in aka bar abin haka, wani zai zaci wannan Qur'ani ne, irin su wancananka da ba su da rariya. To sai Allah ya fahimtar da sahabbai tun a lokacin, sai Allah ya sa musu fahimtar to a zo a tattara Qur'anin guri ɗaya. An gane da kyau? To wannan shine tattara wadda aka yi wa Qur'ani na farko a lokacin Sayyidi Abubakar radiyallahu ta'ala an. Aka kirawo dukkanin waɗanda suke rubuta wahayi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi masu amana ne, wallahi nagartattu ne. Law lam yakunu umana, da basu kasance masu amana ba, lama shagalahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lama a'tahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-mahamma. Da Annabi bai ba su wannan aiki mai mutukar nauyi da girma ba, kuma har Annabi ya bar duniya da yardar su, kuma Allah ya musu sitanfi cikin Qur'ani radiyallahu anhum wa radu. Dan haka duk abin da suka yi daidai ne. Da Qur'anin fa nake bada hujja akan su din su na daban ne. Kai kuma ba mu ji sunanka ba. Kuma su Allah ya ambace su, was-sabiquna al-awwaluna min al-man wal an ce wal masussuki. To kai a ina ka fito? Dan bana bakwai dan katsuro. Musiba ne wannan abin da yake kokarin ya haifar wa al'umma. Duk ba Kano, duk ba arewacin dan arewa ya san fitinar mai tatsi ne. To shi yasa muke so mu gane me asalin namu Qur'anin, shi kuma su san ina nasu. Wallahi mun yi hannun riga da su. To mu dawo wannan marhala din. Dan haka lokacin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ya jagorantar da Zaid dan Thabit akan ya zamo shine shugaban wannan lajina din. Aka ba su tsari, aka ba su yadda za su yi wajen rubuta wannan alkur'anin, wanda ba lokacin baje wannan al'amari ɗin ba ne. Duk gaba a cikin wannan tana buƙatar muhadara 5 sama da 5, amma nake ƙoƙarin da tattare mana su. Bayani ne da bincike mai faɗi, amma ina so in kusanto mana da yadda ƙur'anin ya zo gare mu daidai gwargwado yadda za mu fahimta. Don haka aka zo aka tattara ƙur'ani guri guda a lokacin Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala an. Tsayyib, bayan an gama yaya aka yi da shi, sai aka ɗauke shi sukutum da guda, aka kai shi gidan uwar muminai, mahaifiyarmu da izinin Allah, Hafsa bintu Umar radiyallahu ta'ala an. Aka kai shi aka ajiye shi a nan. An gane da kyau? Lokacin da Umar ya zo ba a yi komai akan wannan Ƙur'anin ba. Sahabbai dama sun haddace, sun san yadda suke karatun Alƙur'ani, sun san da ruwayoyin da aka saukar da Alƙur'ani mai girma, duk sun killace, kuma ba su ji wa kansu tsoron fitina, ba su ji wa kansu wai ga abin wani bai fahimci kaza ba. Limaza? Li'annahum shahadul wahya wat tanzil. Sun san me ya faru, sun san mulabasat, sun san komai, ba su ji ma kansu tsoro. To kun san me ya faru?
sai mu tsallaka gaba ainihin wato ta shida. Gaba ta shida shine yadda al'amari ya faru na abin da ya shafi jam'in da aka yi masa a lokacin khalifa na uku, wanda shine Uthman radiyallahu ta'ala an. Mun san bayan Abubakar Siddiq, Umar ne halifanci, bayan Umar sai Abubakar as-Siddiq radiyallahu an, sai Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala an. Lokacin da Uthman ya zo radiyallahu ta'ala an, sai aka samu ainihin wato yaƙi. Shi ma a wannan yaƙin da aka fita sai wani al'amari ya bayu. Kun san gwargwadon yadda zamani yake nisanta da lokacin annabta, gwargwadon yadda fitina da saɓani yake ƙara kutsuwa cikin al'umma, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗi. Gwargwadon yadda zamani ya yi nesa da zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, to gwargwadon yadda za ka dinga samun saɓani da rikici da rashin fahimta. Gwargwadon kusantarsa da wahayin annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon samun sauƙin saɓani a cikin addinin musulunci. An je wannan yakin, to sai abin da ya faru. Menene ya faru? Sai wasu suka zo suna ta, wannan ya karanta da wata ruwaya, shi kuma wancan ɗan gari kaza ne bai sani ba. Wancan ya karanta da wata ruwaya, wancan ɗan gari kaza bai sani ba. Sai rigima, sai rikici, har al'umma ta so ta yaƙi juna akan alƙur'ani mai girma, akan su sahabbai sun san me wannan asalin, sun so hakan ta faru, amma annabi ya takilin ɗin wannan al'amari ɗin, domin wata rana ga abin da yake. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya bo Hisham ibn Hakim sallah. Hisham shi kuma gwani ne na gwanaye, ya iya ƙira'o'i, sai ya karanta wata ƙira'ar da annabi ya karantar da shi. Shi ka san Umar kuma masha Allah, malam kaɗuwa yana so a idar, ana idarwa ya damƙo Hisham, ya ce sai ka gaya min wa ya karantar da kai wannan abin da aka saukar alƙur'ani. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce aje gurin annabi. Da aka zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na hakam sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to sake shi ya Umar, karanta ya Umar. Ya karanta, ya ce hakaza unzilat, haka aka saukar, kai ma iqra ya Hisham, karanta kai ma, ya ce kai ma haka aka saukar. Ya ce ai shi innama unzilal qur'an ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassar, au kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. An saukar da alqur'ani a bisa fuskokin sabani bakwai. Ku ja layi zamu amsa, ba gurinsa bane a yanzu ana, zamu dawo kansa. To mu koma wancan saɓanin da aka yi a lokacin Usman. To don haka sai nan da nan, in ban manta ba, Hudhaifa ne ya zo ya samu Uthman, ya ce adrik hadhihi al-umma, ka riskar da wannan al'umma qabla an yahtalifu fil kitab, tun gabanin su samu saɓani a cikin alƙur'ani, kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi saɓani. Menene saɓanin? Kamar wanda ya je ya karanta, dukkanin daidai ne, amma kun san ƙaramin sani an ce menene ƙoƙomi ne. Wanda bai sani ba sai ya ce ka zo da wani bakon abu. To aiwa al'umma hidima, wanda bai saba ma sunna, bai saba ma addini ba. Usman aka ba shi wannan shawara, ya shawarce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkaninsu suka gamsu da wannan aiki da aka ba da shawara. Menene shawarar da aka bayar? Shawarar shine a zo wannan mushaf, bari na tambaye ku, a lokacin marhala mataki na 4, ina ma aka kai shi bayan an gama aikinsa? Aha, wajen na Hafsa. To sai Usman ya ce yanzu a je a zo da shi. Ina 'yan kwamati ɗin nan da suka yi aikinsa a mataki na 4, da wane, ku zo ga wani aikin Allah. Dama akwai shi a asali, don kada ka ce mana bidi'a. Bidi'a abin da ba shi da asali. To wannan shi kuma gashi yana da asali. Muna so ne mu sauƙaƙe shi yadda za a sauƙaƙe wa al'umma musulmi wajen karatu. Don haka aka kafa kwamati. Yaya aka yi wannan aikin? Duk duniya in maka ta mahaukaci, a wannan ta mai hankali ne. Wallahi duk duniya babu wani aiki da aka aiki mai kyau nagartacce da sahalewar Allah da taimakon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wannan jam'i da aka yi a lokacin Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala an. Wataƙila a ɗan takaitaccen lokacin nan ba za ku fahimci wato mumayyizat da ainihin wato khasa'is na wannan jam'i ɗin ba, amma bari na ba mu alakoro. Wato abin da aka yi mana shi ne, aka ce wannan mushaf ɗin da ya sauka da ƙira'o'i da yake
an tattara shi a gurin nana ainihin wato Hafsa, to kowa a gefen sahabbai akwai wanda yake da kwafi ɗin da yake rubuta wani tafsirin wani aya a gefe guda don ya dinga fahimta, to yana kula da shi a gefensa. An gane da kyau? To sai aka buƙaci dukkanin wanda yake da wani kwafi na mushaf da ya karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda bai ba da shi ba lokacin da aka kai wajen nana Hafsa, to yanzu shugaba Amir ya yi umarni kowa ya kawo nasa. Wajibi ne, umarni akai, kowa ya kawo. To shine zaka ji ana cewa an kona Qur'anai. Ba fa wai an kona Qur'anai saboda wai su din Qur'anai bane na daban. A'a, ma'ana idan akwai ɗalibai na anan misali, na karantar da ku abu ɗaya, na karantar da ku na Qur'ani misali, amma wani zai iya rubuta sharhin da ya fahimta a ƙarƙashin waccan ayar. Qur'ani ɗaya ne amma sharhin kowa me zai iya bambanci. To dan kada sharhin Malam Tanimu wasu su zaci Malam Tanimu sharhinsa Qur'ani ne, da na Malam Mudi shi ma Qur'ani ne, mu zo mu haɗe abin da ke Qur'ani kowa ya ƙona nasa gudun fitina. Me aibu anan? To haka akai kowa ya sallama. Sai Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, ina fito da abin domin ɗalibi ya je ya faɗaɗa. Za ku je gaba gaɗi na Kano yana ta cewa to ina shi da zai ga mushafi na Abdullahi dan Mas'udin da shi zai karanta, har abada ba za ka gan shi ba yi, ba za ka taɓa ganinsa ba. A fari shi Ibn Mas'udin kun san girmansa a tafsiri da yadda yake da nauyi a karatun Qur'ani, shine shugaban makarantar tafsiri da take garin Iraki. To yana da ta'liqat da rubuce-rubucen da yake gani in ya salwantar aka kona kamar ilimi ya tafi. Ya ba tafsiri bane amma rabuwarsa da shi za a rasa ilimi. An gane da kyau? To a fari sai bai bayar ba. To sai wasu suka samu suka, to inda ya yadda da aikin me yasa bai bayar ba? Bai bayar bane saboda wannan dalilin kawai. Yana da ilimi a gurinsa baya so a karba a kona. To amma maslahar konawan za ta fi daidai sama da a bashi da iliminsa ya haifawa da wasu fitina. An gane da kyau? In ba ka da fahimta sai a rikitar da kai. Don haka daga ƙarshe alhamdulillah Allah ya ganar da shi, Allah ya buɗe ƙirjinsa ya fahimce shi da kyau, da kansa ya kawo, yana kawowa kuma aka ƙona dukkanin wani wanda abin da yake yana tattare da shi na ƙur'ani. To me aka yi? Ƙur'anan gaba ɗaya da kowa ya kawo sai aka jama'a su guri guda, aka haɗa su. Wani irin aiki aka yi musu? Ma'ana, wani zai ce to wai idan za a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, za a saukar masa da wannan qira'ar, wannan qira'ar, wannan qira'ar, wannan qira'ar. Abinda ake nufi ya akhil karim, lafazin nan misali zan bayar guda daya. Aw lamastumun nisa, kaga qira'o'i ne guda biyu. Wala mastum muqsur tahtaha wa biha shafa. Akwai lamastum, akwai lamastum. To a mala'ika Jibril zai zo masa da wannan wajahin guda biyu, zai karanta masa. Shi ma annabi wata rana zai karanta wa Malam Zaidu, in yazo sai ya karanta masa da lamastum, in wannan yazo ya karanta masa da lamastum. Idan hanyar cirowar Qur'anin ka ta hanyar Zaidu ne, to kai hanyar ka lamastum ka rawaito. Hanyar Malam Zubairu zai rawaito da lamastum ne. Kowa wallahi da hanyar da ya rawaito. Ina fata mun fahimta. Haka Qur'anin yazo gare mu. Mu an rawaito shi ne an tariqit talaqqi. Wane daga wane, wane daga wane, kamar yadda nake kai mu daki-daki har zuwa yau zan kawo mu tafi a sannu. A wannan mataki na biyar kamar yadda muke magana, haka aka haɗa alƙur'anin duk ƙira'ar da take da ƙira'o'i da dama sai aka haɗe ta guri guda. Sai rubutun ya zamo yana da bambanci da rubutun da ba taɓa ganin irinsa ba. Yanzu idan zan baka rubutun da aka yi shi a lokacin Uthman, ba za ka ga irin wannan rubutu namu ne na yau ba. Ma'ana akwai khasa'is, shi yasa ake kiransa ar-rasm al-Uthmani, rubutu irin na Uthman da aka yi shi tare da haduwar ijma'in sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi rubutun ar-rasm al-Uthmani ya sha bamban da al-khatt al-arabi al-ma'hud wanda aka sani. An gane da kyau? Madalla, watakila wata madda in za ka yi ta sai ka yi madda din, amma watakila wata a jikin na bira ɗin za a ja a yi wannan. ‘Yan uwana gaddawa sun gane me nake nufi. Ina fata mun fahimta. To irin wannan sananne ne. Misali, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Lafazin fatabayyanu sai ai maka fa, sai a ja haka,
sai ai wawun sai ai alif. Kaga wannan yahtamilu fatabayyanu yahtamilu fatathabbatu. An gane da kyau? To akwai wasu tsare-tsare masu banƙaye da ka je malamin ulumul Qur'an ɗinka ya fasa maka wannan, babu lokacin da za mu fasa su. Ɗaya na baka, amma akwai dukka da aka bi wajen bibiyar irin wannan. To haka aka tattara ƙira'o, duk lafazin da yake da ƙira'a sama da ɗaya, to an rubuce shi da wani salo, wani sakandamin da ɗalibi ya san me ake nufi, ɗalibin ilimi, ɗalibin karatu. Ina fata mun fahimta. Wannan salo ne na daban da Allah ya kimsa wa sahabbai tsarin nan, aka ainihin wato yi wannan rubutu ɗin. Wannan muna marhala ta nawa in tambaye ku? Marhala ta 5, madalla. To yanzu an gama aiki. Alhamdulillah, lajina, kwamiti da aka bayar sun gama aikinsu. Sun kawo wa Sayyidi Uthman aikin da suka yi. To bayan an gama, amma a lokacin ku sani, ba a yi masa wasali ba, an gane da kyau, ba a yi masa ɗugunguna ba, sai daga baya Allah ya bawa musamman Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Ya yi zalunci, azzalimi ne, ya kwarai da gaske, amma fa kuma ya yi aiki ga Alƙur'ani. Wa amruhu ila Allah. Ina fata mun fahimta. To yayi wa wannan Alƙur'ani ba wannan bangaren zamu shiga ba. To a lokacin Uthman, bayan an gama wannan, marhala ta 5 ta kare kenan ko? To sai marhala ta 6. Marhala ma'ana mataki na 6. To yanzu gashi an yi shi babba guri guda. Duk ƙira'o'in da ta tabbata an karanta ta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane sahabi ya gabatar da ƙira'ar da ya ji, ba wai ya gabatar ba, duk ƙira'o'in nan na gaya muku an haddace su, kuma suna nan a rubuce. To an rubuta su, an killace su. To shikenan sai aka zo mataki na rarraba su domin a sauƙaƙa wannan saɓani ɗin. Ga aiki ya zama jahiz, an gama shi, to ya za a yi? Mafi ingancin magana sai aka raba shi gida 5. Na farko sai aka ajiye shi a garin Madina, ake kiransa al-Mushaful Imam, ba fa Mushaful Imam na 'yan Shi'a ba, suna da Mushaful Imam, a'a wannan al-Mushaful Am au al-Qanunul Madani, aka ajiye shi, Usman ya ajiye shi, aka mayar da shi wajen Nana Hafsa. Ina fata mun fahimta. Aka ajiye shi a garin Madina. Kun ji ɗaya? Madalla. Na biyu sai aka aika garin Kufa, wa bil Kufatil gharra'i minhum 3 adha'u faqad da'at shadan wa qaranfula. Garin Kufa aka kai musu kwafi guda 1. Garin Basra aka kai musu kwafi guda 1. 3 kenan ko? Sai aka kai garin Makka, wa makkata Abdullahi fiha muqamuhu huwa ibn Kathir kathirul qaumi mu'tala, aka kai musu 1. Sai ina? Sai aka kai garin Sham. Wane ne zai bani baitin? Wa amma Dimashq ash-Sham daru ibn Amir fatilka bi Abdullahi tabat muhallila. Guda 5 waɗannan su ne inda aka rarraba waɗannan masahifu ɗin. Wannan tasa idan ka zo garin Makka zaka koyi karatun Alƙur'ani, akwai duk kwafi sai aka tura musu malami masanin Ƙur'ani, masanin wannan mushafin da aka kai musu. Ku mutanen Makka ku karanta da wannan ruwaya, ku mutanen Kufa ku karanta da wannan ruwayar, ku mutanen Basra ku karanta da wannan ruwayar, ku mutanen Sham ku karanta da wannan ruwayar, ku mutanen Najeriya ɗan masu suka fa. Wannan shine Qur'aninmu, hadha Qur'anuna fa'aruni aina Qur'anakum. Ina fata mun fahimta. To haka mu Qur'aninmu yazo mataki na 6 kenan. Kaga yanzu tun daga Allah gashi ya fara zuwa birane ya fantsama. An gane da kyau? Madalla. To gashi yanzu an tura sahabbai wannan garuruwa din domin su karantar da wannan littafi na Alƙur'ani da aka rarraba su je. To a ɗabi'a bayan sahabbai sai su wane ne? Sai tabi'ai ko? Su dama tabi'ai almajiran su wane ne? Almajiran sahabbai. To duk ɗalibi ko wanda ya je aikin hajji, ko da ba garinsa Makka ko Madina ba, inda zai je Makka, to zai haɗu da waɗanda suke da ido a wannan ƙira'ar da aka kai musu ƙur'anin Makka, al-Mushaful Makki. An gane da kyau? To sai su zama suna koyan ƙira'a irin ta mushafin mutanen Makka. Wanda Allah ya kai shi garin Sham, 'yan Sham ɗin, to za su Siriya a yau kenan, za su yi karatu da irin wannan mushafin da yake garinsu. Ko kuma wanda Shirani ya je garin zai yi karatu da irin wannan, ko garin Kufa ko Basra, ko kuma idama yana garin Madina, dama an bar kwafi a wannan garin. Ina fata mun fahimta.
kuma suwaye malaman sahabbai zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai karanta Qur'ani zai ce ya karanta Qur'ani daga malamin sa malam wane ne. Shi mutumin naku na jefa masa kalubale sun fi so nawa cewa ne dan Allah ba ni malamin ka daya. Tantiri ne fa ya gane me nake nufi, shi yasa ya ki faɗi, saboda yana faɗi to ya karkansa, yana faɗi wallahi ya karshe kansa har ƙasa. To sai ya gum ya ki faɗi kuma ba zai faɗa ba, in ya isa ya faɗa ya gani. Hadha qur'anuna fa'aruni aina qur'anakum. Dan haka a lokacin sai sahabbai suke koyar da su Qur'ani a wannan gurare din, an gane da kyau. To tabi'ai da suka zo su ma sai suka koya daga malumman su sahabbai a wannan Qur'anin da isnadi daga sahabbai daga annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane da kyau. Marhala mataki na nawa muke? Na 6 ko? Alhamdulillah. Sai mataki na 7. Menene mataki na 7 din? Sai Allah madaukakin sarki, dan kun san ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce shine zai dauki gabaran kare alqur'anin sa ba wani ba, kuma zai bada kariyan nan ne da kirazan wasu rijal, zai bada kariyan nan ne da yadda aka rubuce shi. To sai malamai suka ce sai Allah ya tada wasu zarata, wasu rijal, wasu a'imma, wasu dakkan ba dakkan dakka ta larabci ba, a ma'ana me zan ce, ma'ana masu kaifin hadda, gwaraza madalla, jarumai sadaukai a babin alkur'ani. Allah ya tado da su. Dama in Allah ya taso ya ciyar da addini kai ya ɗaukaka ka, sai ya amfani da kai wajen ba da addini, ya kare addininsa da kai. Allah ka kare addininka da mu. Don haka Allah ya tada, ya burtso da wasu zaratan malamai da aka san su, kowa ya zamo. Kun san idan za a harba wa Isra'ila bomb suna da wani abu da ake kiran shawarshi Iron Dome, mai tara wannan ababen da ake harba musu ko? To walillahi matsalul a'la. Wace Isra'ila? Allah maɗaukakin sarki ya tada wasu zarata, in ka so ka ce musu Super Iron Dome, wajen kada dukkanin wata shubuha da ta zo cikin Alkur'ani. Wannan zaratan su ne waɗannan bayan Allahn shugabanni wanda suke duk wata ƙira'a wanda suka biyo bayansu to tana tikewa ne zuwa gare su. Su kuma sai su baka isnadi zuwa ga har ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Wannan zarata din dan Allah bari mu ji yadda Imam Shatibi yake wake su. Fa minhum budurun sab'atun qad tawassat sama al-ula wal adl zuhran wa kummala laha shuhubun anha istanarat fanawwarat sawad ad-duja hatta tafarraqa wanjala وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع 2 من أصحابه متمثلا تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرانه متأكلا فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كافر القوم معتلى روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا فأكون من تدنيكما على سند وهو الملقب قنبلا سيأتي وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا أفاض على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا kai har izuwa dai ƙarshe babu lokaci yanzu sai a ce mun lokaci yayi sai da ya wake su guda 10 gaba daya wa amma dimashq shami dar ibn amir fatilka bi abdullah tabat muhallala hisham wa abdullah wa huwa intisabuhu lidakwan bil isnad anhu tanqala wa bil kufatil gharra minhum 3 ina jin ka aran ma tare mukai wannan haddada shi وبالكوفة الغراء منهم 3 أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضل كي دبر مبشحك وأنن هذا قرآننا فأروني أين فأروني قرآنكم to ɗan uwa waɗannan su ne zaratan malamai guda 10 da suna da rawiye guda 2. Ƙari'i na farko da ya shahara a garin Madina sai ya fara da Imamu Nafi'. Imamu Nafi' al-Madani, Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi dukkanin wanda zai fahimci Qur'ani in dai koda ba garin Madina yake ba zai zo zai yi ruwaya
to zai samu babban malami Imamu Nafi'. Ba shi kadai bane, akwai a cikin Durra Abu Ja'far, shi ma al-Madani ne, yana da rawiyansa da zamu karanto. Imamu Nafi' al-Madani, wato saboda baiwar wannan bawan Allah da karamar da Allah madaukakin sarki ya masa, malam idan yana karanta maka alqur'ani zaka ji kamshi yana fita daga bakinsa, shine ma'ana fa amma karimu sirri fi tibi nafi'un fadaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Yana da wasu zaratan sahabbai dalibai guda biyu, ba wai dan ba su da yawa ba, a'a akwai bibbiyu da suka fi shahara a jikin kowane goman nan, an gane da kyau. Sai Imam Shatibi ya waƙe su kowanne ƙari'i goman. In aka ce alqira'atul ashir, ƙira'o'i 10, ma'ana ƙari'ai 10, imamai 10, wanda in a yau zaka karanta Qur'ani wallahi ba warshi ba, ba hafsu ba, ba ƙumbul ba, ba ƙalun ba, ba bazzi ba kowace ƙira'a sai ka tike da ɗayan 10 nan. Shi yasa muka ce musu super iron dome na Qur'ani. Su ne za su tare ka. Abinda na yi masa tarko, ka gaya mana waye malaminka. To mu kuma muna da silsilar dukkanin wanda yake tikewa zuwa ga waɗannan malaman an san shi. To in kwa kai ma kana da shi, to me yasa aka kicin, me ake cewa an kicin biri an ci dila, kace ba za ka yadda da ƙala ƙato, ashe kai ma ƙattin naka suna da yawa. To shi yasa ya ƙi yadda ya amsa wannan tambaya ɗin. Ina fatan fahimta. Imamu Nafi yana da zarata da suka shahara guda biyu. Na farkon nasu akwai ainihin wato Qalun Isa kenan, akwai wanda nabiyinsa shine Warshu, wanda muke karantawa yar gida, wanda a da subhanallah Imamu Warsh da ita ce qira'ar da ta shahara a garin Misra. To amma silar zuwansa wannan yanki na gari mai alfarma sai yayi ruwaya, ma'ana silar zuwansa wannan gari na ainihin wato garin Madina, ya karɓo ruwaya daga Nafi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya dawo garinsa ake koyar da wannan ƙira'ar ruwaya, har daga baya daga ƙira'a ko in ce ruwayar Hafsu ta zamo ta mamaye. An gane da kyau? To kaga su bi kenan. Ƙari'i na biyu shine Abdullah ibn Kathir, shine wa Makkata Abdullah fiha muqamuhu wa ibn Kathir kathirul qawmi mu'tala, rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammad ala sanadin. Ma'ana akwai su guda biyu, akwai Ahmad al-Bazzi, akwai Muhammad. An gane da kyau, amma sun rawaito bisa wani wasiɗa. Wannan yake nuna maka ɗaukaka ta Allah ce. Wataƙila bibbiyin nan ba kai tsaye wasu suka rawaita daga malaminsu ba, sun rawaita daga wani ɗan tsakiya daga malamin. To amma saboda ɗaukaka ta Allah ce, wani sai Allah ya disashe hasken daga malamin sai a haskaka 'yan bayan malamin. Wannan Allah ne yake yin haka, yake ɗaukakawa, yake ƙasƙantawa, yake bayyanawa, yake ɓoyewa, yake bayarwa, yake hanawa. Subhanahu wa ta'ala. In Allah ya baka ka gode, in ma bai baka ba ka gode, duk alkhairi ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. To dan haka akwai kuma na ainihin wato na nawa kenan, na hudun su kenan. Wa amma Imam al-Mazini yusarihuhum Abu Amr al-Basri fawaliduhu al-ala. Abu Amr al-Basri, ba mun ce a garin Basra akwai mushafi kwafi da aka kai ba, to ya shahara a garin Basra. Akwai malami gwarzo da ya shahara, shine wannan Abu Amr al-Basri, wanda yana da rawiye guda biyu. Na farkon shine ainihin wato Abu Umar Hafsu Duri, ba Hafsu namu ba, Abu Umar Hafsu Duri. Shi ya yi ruwaya a gurin ainihin wato Abu Amr al-Basri, kuma ya zo ya yi ruwaya a gurin Aliyu al-Kisa'i a garin Kufa. An gane da kyau? Sannan nabiyin nasa shine ainihin wato Shu'aib as-Susi. Zaka ji ana ruwayar Susi. Ba ƙira'a ake cewa ba, ruwayar Susi. Daidai in kana nufin a lugha ƙira'a, to wannan mash maqbul, amma dai ka mustalah sai dai ta zama ruwayar Susi. Ga aramomi na alƙalan musabaka ana ji, kada a ji sai ta yin danja. To don haka ƴan uwa, ƙari'i na gaba wanda a garin Sham sai aka samu wani gwarzo, shi ma ya taso. Wa amma Dimashq Shami Daru ibn Amir, ya salam, fatilka bi Abdullahi tabat muhallala. Ma'ana Ibn Amir ash-Shami ya zama yake da rawiye guda biyu, akwai Hishamun, akwai kuma Ibn Zakwan. Sai ya ce wa bil kufatil gharra'i minhum thalathatun. A garin Kufa, dama an ajiye kofi a nan ko, sai aka samu bijimayen manya-manyan malamai guda uku.
saboda garin Kufa malam gari ne na ilimi. In kana neman Qur'anin Kufa, kana neman lugha Kufa, kana neman fikihu Kufa, hadisi Kufa, musamman Kufa da Basra, kai saboda sabani da ake yawan samu na larabci har sai da Abubakar ibn al-Ambari ya wallafa wani littafi akan sabanin al-insaf da ake yi, yayin insafi tsakanin sabanin kufiyin da basriyin. An gane da kyau? To kufiyun akwai su guda uku. Na farko akwai Asim ibn Abin Najud al-Kufi, shine fa amma Abubakar wa Asimun ismuhu. An gane? Asim wanda yake da rawiye guda biyu. Rawinsa na farko akwai Shu'ba wanda kake karanta ruwayarsa, da kuma Hafsu namu dan gida. Ai kana ruwaya daga Hafsu daga Asim ne. An gane da kyau? Sai kuma na biyun kufiyun din na shida a cikin Qurra'us Saba ko Qurra'ul Ashar shine Hamzatu Zayyad. Wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila rawa khalafun anhu wa khalladun alladhi rawahu Sulaimun mutqanan ko mutqinan wa muhassala. Ma'ana shi ma yana da rawai guda biyu, akwai khalaf akwai khallad. Sannan na bakwai akwai Aliyul Kisa'i a garin Kufa din dai yana da guda biyu, Abu Umar ad-Duri, an gane, wanda ya riwaya daga Abu Amr al-Basri, yau shi ma yana da riwaya daga Aliyul Kisa'i. An gane da kyau? Sannan kuma akwai Abul Harith. Sai na nawa kenan? Sai na takwas. A dai garin Madina aka ƙara samun wani gwarzo, shi wato Abu Ja'far malami ne ma ga Imamu Nafi'. To amma kamar yadda nace ɗaukaka ta Allah ce, sai aka fi jin malamin a ɗalibin wanda shine Imamu Nafi' akan ɗalibin Abu Ja'far. Dukkaninsu a imma ne, malamai ne cikin Alƙur'ani mai girma. An gane da kyau? So don haka aka samu Abu Ja'far wanda yake da rawiye guda biyu shahararru, akwai Ibnu Wardan da Ibnu Jammazin, kaza ka Ibnu Wardan zuwa dai karshe. Sai aka samu Yaqub na tara kenan, Al-Basri a garin Basra shi kuma yana da rawiye zarata guda biyu, akwai Rauh akwai Ruwais da Rauh ko da Ruh. Sai na karshe Khalaful Ashir, ma'ana an ce Ashir ne dan ka bambance shi din ɗalibi ne a da, Khalaf an Hamza, yanzu kuma Allah ya bashi ilimi da ruwaya har fa asbaha imaman min a'immatil hadith. Tammal waqt, lokaci yayi kit. To shikenan dan ba mu lokacin da zan dan yi sauka sai na karkara abin nan insha Allah. Allah ya albarka. To dan haka sai aka sami bawan Allah nan Khalaful Ashir, shi ma yana da rawaye guda biyu, akwai Idris akwai Ishaq. To waɗannan ƴan uwa duk wani shi yasa a ƴan musabaka zaka ji ana cewa da wace ruwaya zaka karanta. Wallahi babu wata ruwaya sama da wannan guda 10. Afwan, babu wata ruwaya sama da guda 20 din nan. Qira'o'in waɗannan 10 ne. In ku akwai wata to ku zo mana, ku gaya mana ya ta zo gare ku. To wannan tasa a yau dukkanin wanda zai karanta Qur'ani idan kaga ya samu sanadi, to ko dai ya je wannan ɗaiɗaikun garuruwan nan guda 5 ya haɗu da malamin da ya ji daga waɗancan malaman, ko kuma shi wancan malamin da ya ji daga waɗancan malaman ya je garinsu ya zauna ya ba su wannan ijazar ya koya musu irin Qur'ani, kamar yadda malamanmu suke yawan tafiya aikin hajji da garin Magariba, ma'ana Maroko, suka samu wannan ruwaya ta warshu, suka ƙware, suka zamo ta fantsama a wannan yankin, aka dinga shaggalata, da kuma aka koyo ruwaya ta ainihin wato Hafsu ta zamo ita ma ta mamaye. An gane da kyau? To wannan da a hakan ake ɗaukan karatu, kai a baka ijaza, a yarje maka ka karanta ka karantar, shahadatu ko ijazatu qira'atin wa iqra, ka karanta ka karantar. Ina fata mun fahimta. To haka ne har a garuruwa suka faffantsama. Inda aka ci gaba ne, mutum ba zai ma zo ya karatun ba sai an ce ina ka karanta, kuma ina shaidar da ka karanta ta ijaza ɗin nan. Mu ne ba ma ɗaukar ta da muhimmanci, ba ma girmama ta, amma Qur'anin ya zo mana ne irin yadda hadisin shi ma ya zo mana. An gane da kyau? Yadda kake gujewa cewa wai ƙato an ƙato yadda suke faɗi, to shi ma Qur'anin fa haka dole zaka gaya masa. Dole haka zaka gaya masa, saboda da haka ya zo gare mu. Ina fatan fahimta. To saboda waɗanda suke tafiya suke samun karatu a waje, ko su haɗu da Larabawa su koyar da su wata ruwaya ko ƙira'a, su ma sai su zo garinsu su koyar da mutane irin wannan. Na tabbata Allah kaɗai ya san Malam Mujahid waɗanda ya koyar da su wannan ruwayar. Abinda ban gaya muku ba,
malam Mujahid shine ya fara yin ijaza a gurin malamin da muka yi, malamin mu ɗaya. Kaga idan zai bada ita isnadin iri ɗaya ne, in ya baka isnadi irin wanda na baka ne, in kai ma ka je Mujahid, malam Mujahid yadda ka iya ya baka nafsin wannan silsila ɗin ce, kowa da irin tsarin da yake bi. Ina fatan fahimta. To ƴan uwa, mu fa wannan shine Qur'anin mu wannan shine abinda malamanmu suka karantar da mu. Dan haka ka zamo alqur'ani mai karanta shi a koda yaushe, ya zamo maka kana alfahari da alqur'ani. Wa ba'du fa habdullahi fina kitabuhu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila wa akhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadidan nuwalihi ala al-jaddi muqbila. Ba nan nake so na zo ba. To wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kaluturjih alayhi murihan wa mukila huwa al-murtada amman idha kana ummatan wa yammamahu dhillu ar-razanati qanqala huwa al-hurru in kana al-hariya hawariya lahu bi tahrihi ila an tanabbala وبعد وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سبلا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا فما ظنكم بالندل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا هذا قرآننا فأروني قرآنكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah Malam Muhammad Sani, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na san ba dan sallah da za a yi ba, gaskiya ka tsima mu kuma mun tsumu. Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Wannan littafi na Allah ba ranar da za a daina hidima a kansa, kuma irin waɗannan matasa Allah mun gode maka da ka azurta wannan ƙasa da ku irinku. To kai Malam Muhammad Sani, ai hadda tana nan, mata biyun ba su ɗauke ta ba. Allah ƙara wa rayuwa albarka, kuma Allah ƙara wa ilimi albarka. Ubangiji Allah yadda ka zo mana wannan ziyara lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma 'yan uwa musamman matasa, to ƙalubale ne fa gare ku. Ilimi yanzu ne za ku tashi ku nema, ga 'yan uwanku matasa ga inda Allah ya kai da su. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irinku a Najeriya, ya kuma amfanar da mu da wannan ilimi da muka ji. Lallai garin Jos yana buƙatar irinku ku sake kawo wa wannan gari ziyara. Ba zan tsawaita ba, ga Dr. Munir Ilyasu zai mana taliki, amma kafin nan Alhaji Rabiu bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu kai tsaye insha Allah za mu je ga mai